Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Muna yi muku fatan alheri. Mun yi bidiyo dangance da abin da ya shahi wato sallah a aikace. Wato mun kawo kamar hotuna wanda suke nuni da yadda ake yin wato sallah a aikace, tun daga tsayuwa har zuwa kabbara harma har zuwa ruku'i, sujada da kuma zama tsakanin sujada da sujada da dai zuwa ƙarshen sallah kenan. To kamin mu kai ga maganar sallah kenan, abin da ya kamata a yi magana akan arwalla, wanda wancan bidiyo ba mu kawo arwalla cikin shi ba. To kamar yadda kuke gani arwalla a aikace, ga ta nan misali, kamata lokacin da mutum ya zo za shi arwalla to ya yi ƙoƙari ya kamanta ta wato yadda annabi ya karantar. Ka yi ƙoƙarin karantar ya annabi ya arwalla, domin komi yana buƙatar a yi shi a ilmance. Addini ba a yin shi da mun ga ana yi ko an gada uwaye da kakanni. A'a, ka samu ka koya yadda annabi ya karantar. Ka yi ƙoƙarin tambaya abin da baka sani ba sai ka san shi. To arwalla za ka zo farko lokacin da ka yi ɗahara ka ƙare ke, wato sai ka zo ka yi wato arwallarka, ya zamo ka yi ta arwalla cikakka kammalalla. Ka wanke hannuwanka sau uku, wato daga gwiwar hannu wannan da kuma wato daga yatsunka zuwa gwiwar hannu sai ka wanke su uku. Sannan gashi nan muna gani ba mu ta ƙara wanke wato a hannuwan shi, zai zo abin da ya shahi wato kurkura baki. Shi kuma baki da hanci wato lokaci guda ake yin shi. Lokacin da ka kurkura bakinka sai ka shaƙa ruwa kenan. Ba za ka yi kurkura baki daban ba kuma ka shaƙa ruwa daban. Za ka yi su tare ne, baki da hanci lokaci ɗaya sai ka yi su uku, kana kurkura kana shaƙawa. Lokacin da ka ƙare kenan za ka zo ga abin da ya shafi wankin huska, kamar da kuke gani gashi nan. Ka wanke huskarka dukanta daidai, wato inda gashi yake hitowa duka kewayen gashi sai ka wanke duka. Gashi kuna gani mutum zai wanke duka faɗin huskar shi ne kenan, kada ya wanke daidai tsakiya, kada ya wanke ki har zakwa abin da ya kawo nan wajen kunnan shi kenan, daidai gashi wannan duka zai wanke huska duka faɗin ta, abin da daidai ya shafi huska kana ganin shi sai ka wanke duka. In ka ƙara wanke huska za ka zo wanke hannu. Shi ma wanke hannu tun daga can sama yatsu har zakwa gwiwar hannu, kamar yadda kuke gani gashi zakwa gwiwar ka tana. Ba za ka bar shi daidai tsakiyar hannu ba, haka zo har gwiwar ka wanke ta kenan daidai gaba wannan. Gashi nan sai mutum ya wanke. Idan ƙari zai zo shafa kai. Shi ma shafar kai tare da kunnuwa su lokaci ɗaya ake yin su. Ba za ka shafa kai su uku ba ka dawo ka shafa kunnuwa su uku. A lokacin da ka shafa kanka sai ka raga ko har ruwa ga hannuwanka sai ka shafa kunne kenan. Wannan shine arwalla ta ingantatta. Kai da kunne lokaci da ake yi musu su uku, ka shafa ka kuma shafa kunne, kamar yadda baki da hanci ka yi musu su uku lokaci ɗaya. Idan mutum ya ƙare zai zo wanke ƙawawun shi. Ƙawawu ana wankewa tun daga ita ma wato yatsunka ka wanke ke ƙawa gaba ɗaya har zakwa ya gwiwar nan ta idan sahu. Gashi kuna ga mutum zai wanke duka gwiwar sahun shi da kuma ƙawa gaba ɗaya, kada ya raga wani hili a ƙawar shi. To wannan dai shine a takaice, mutum zai kokari ya kamanta sallah ko arwalla kamin a kai ga sallah yanda annabi ya karantar. Wannan hoto dai ne muka ɗauko shi a cikin wani littafi domin mu nuna shi a aikace. Misali, mutum ya ga cewa ga yanda ya kamata tun farko ya arwalla kamin ma ya je ga maganar sallah. Shi dai tsarki an sani mutum zai shiga magewaya, wato kamin ya shiga ya addu'a, ya yi ɗahara shi. Idan ya ƙare kuma ya hito ya addu'a. To wannan shine mataki na farko, wanda ita ma arwalla duka tana cikin abin da ake ce ma tahara. Ka tsarkaka kayi wato na tsarki wanda yake na shari'a kenan. Yanzu ka shiga yanayi wanda za ka shiga ibada. To a takaice dai kuna gani mutum haka ya kamata yi, wanke hannuwan shi, ya kyautata arwallar shi, domin idan arwallar ta yi kyawu to har a zo kuma zuwa ga sallah ita ma sai a kyautata ta kenan. Idan aka samu tsarki ka inganta shi, sai kuma ka zo wurin sallah ita ma ka inganta ta. Ka dai tabbatar cewa ka nemi sanin arwalla yadda annabi ya karantar, ka koya, domin addini ba yin shi mun gani ana yi ko mun saba haka ake yi ko uwa da kakanni. A'a, ana yi yadda annabi ya karantar ne, wato haka ake koyi da shi. To
To wannan dai fannin arwalla kenan, wanda kaɗan daga cikin wato 'yan hotunan da muka kawo wanda suka shafi wanke hannuwa su uku, wato shaƙa ruwa da wanke da kurkura baki za a yi shi lokaci ɗaya su uku. Idan aka ƙare an shaƙa an yatike sai a zo a wanke huska su uku duka faɗin huska, sai a zo wanke hannuwa shi ma duka hannuwa tun daga yatsu zuwa gwiwar hannu, sai a zo shafa kai da shi da kunne lokaci ɗaya ka shafa sai ka raga shi ma tun daga farkon kanka, farkon inda mahitar gashi har zuwa ƙarshe ka shafa tun daga farko har zuwa ƙarshe ka kai ka maido. Idan ka shafa ka zo can baya sai ka dawo kuma gaba inda ka tashi. To wannan shine shafar kai so uku kenan. In kana yi kuma kana shafa ma kunne, za ka shafa ma kanka ka zo daga farkon kai zuwa ƙarshe, daga gaba zuwa baya. In ka zo daga gaba ka fara ka zo baya sai ka dawo inda ka fara, da sauran sai ka shafa ma kunnen ka kenan. To wannan za ka yi so uku ne, ba kowane so uku ba. Ba za ka ma kai so uku daban ba, kama kuma kunne so uku a dukan su kai da kunne abu guda ne, sai ka shafa su uku. Ka mayar da wato baki da hanci suke su ma abu ɗaya za ka shafa su. Ba za ka yi baki su uku hanci su uku ka rarraba kenan. To a takaice dai wannan insha Allah dangance da shi arwalla kenan. Muka zo muka yi bayani akan sallah can farko, mun gwado muku wato hotuna da suka shafi sallah, cewa ga wuraren da ake daidai ga kuma wanda ake kuskure, wanda galibin mutane za ka isko suna kurakurai a cikin sallarsu. Wurin da suke yin sallah sai ka isko wato ba su kyautata ta yadda aka karantar da su, yadda annabi ya bayani. To sallah ana so ka yadda annabi ya karantar ne. Kaɗan daga cikin hotunan da muka kawo su ne irin wannan, wanda suka shafi sallah a aikace kenan, tare da hotuna da kuma yanayin da ya kamata mutum ya kiyaye. Ga sunan muka ce alama ta ja ta kuskure, irin wannan kuskure ne. Alama kuma ta tsanwa wadda take nuna daidai, mutum ya daidai kenan, sai a sami shi kamar alama ta ɗan tsanwa abu. Gashi nan misali a irin wadda za mu gani kamar yanzu nan, ga wannan ya yi ruku'i daidai, za mu ga yadda suke kawo su wato da alamomin su da kyawu kenan. Idan muka shiga cikin asalin littafi yanzu misali kenan, irin wannan alama ta mutum ya daidai lokacin da za shi kabbara harama. Ga sunan alamu tsanwaye ta cewa kaya daidai, tsanwa alama, ja alama kuma kaya kuskure wurin wato sallar ka kenan. An yi maka irin wannan kenan, baka yi daidai ba a daidai lokacin da kake cikin sallar ka. To sai mu dawo ga bayani asalin littafi mu ga kaɗan daga cikin hotunan da kuma yadda suke, domin mu gansu wato ƙarar kenan, mu gansu a fili yadda za mu gansu wato sun bayyana kamar irin haka kenan. To ga asalin littafin ɗin yanzu idan muka shiga nan, za ku ga hoton ya hito lokacin da aka jawo shi. Gashi nan alamu ta kuskure, wannan kuskure ne, amma yin haka wurin kabbar harama shi ne daidai. A gurguje kenan sai mu wuce wato shi ma wannan kenan. Gashi nan an ɗauko shi ɗaɗai yadda yake kuskure irin wannan. Mutum ya ce zai tsaya addu'a lokacin da aka yi kabbar harama. Kabbara tsakanin kira da kuma iqama ake yin wato addu'a kenan. Da an yi kabbara kawai za ka kabbara ka shiga sallar ka ne, ba tare da ka tsaya ɓata lokaci ba. Wannan shine daidai ke, amma wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan ya ƙasa ƙwarai, wannan ya sama ƙwarai. To wannan dai shine. Sannan kuma da kuma wannan gashi nan, wanda shi ma kuna gani wai sai da taso daga sami Allahu liman hamda sai tsaya na addu'a. Kaga wannan kuskure ne. Wannan kuma wurin bangaren sujudi, wannan shine daidai ke, wannan kuma kuskure ne. Wani ya azkawa shi nan, wani ya gami ya bubbuɗe, wani ya kwanci. Gashi nan dai da kuke gani. Wannan dai su ne a takaice abubuwan da muka ce mu dan nuna, wanda suke na kurakurai da mutane suke yi a cikin sallar su. Gashi nan riƙe hannu a cikin sallah bai kamata ba, za ka ɗora hannu wani akan wani ne kenan. Wannan ma zama gashi nan kuna ganin, ga zama na daidai, ga kuma zama tsakanin sujada da sujada. Wannan kuma kuskure ne ga suna, amma wannan tsakanin sujada da sujada za ka irin wannan. To wannan su ne a daidai, ga alama ta tsanwa daidai, wannan alama ta ja kuskure ken. To wannan dai su ne abubuwan da muka ga ya kamata mu hiddo su. Kun ga wannan kuskure, wannan kuskure ga daidai ken shi. Ka kalli wurin sujadar ka, ba za ka daga kanka sama ba kenan. Kada ka daga kanka sama lokacin da kake sallah, ka dibi lokacin da kake inda kake aza goshin ka kenan. Wannan kuma ga sunan kuna ganin su kurakurai da daidai, ga kurakurai nan yadda kuke ganin shi, wannan kuma daidai kin yadda kuke ganin shi. Wannan dai shine karshen shi.